Su bibiyar mu a wannan shafi barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da saduwa da ku a cikin wani sabon shirin tuwa da tuwa. Kamar yadda muka yi sanarwa a shafin mu aje cewa a wannan lokaci za mu karɓi bakuncin Honorable Madani Sani a cikin wannan shiri na wannan mako. Yanzu kuma Honorable ya asu. Honorable muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri. Yawa, masha Allah. Yawa. To Honorable, idan za mu shiga cikin wannan shiri kai tsaye, za a iya cewa mulkin gwamnatin ku ta kwashi shekara ɗaya da watanni akan kargan mulki. Shin waɗanne abubuwan ci gaba ne za ka bayyana waɗanda a gwamnatin ku ta samu a jihar Zamfara da kuma garin ku na Ƙauren Namoda? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar jihar Zamfara maza da mata, ina miƙa sallama ta irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko shakka babu ina amfani da wannan dama domin in jajanta wa al'ummar jihar Zamfara abubuwan da suke faruwa na rashin jin daɗi a wannan jiha tamu da yankunan mu. Ubangiji Allah shi gafarta mu waɗanda na riga mu gidan gaskiya, kuma sai mun dage da addu'o'i. Kamar yadda kace Malam Sani Musa, yau shekara ɗaya da watanni muna mulki a jihar Zamfara. Ko shakka babu ci gaba ya samu wanda ba a taɓa samun shi ba a gwamnatocin da suka wuce a cikin shekara ɗaya kenan. Tunda misali zamma in ka ɗauko asibiti, babu mai zuwa asibiti, babu mai amfani da ita sai talaka. Yau in ka shiga asibitin Ƙaura Namoda local government, za ka ga irin blok sabi da aka gina da kayan aiki da kuma likitoci waɗanda aka samar, wanda a waɗancan gwamnatoci da suka wuce za ka ga asibitin yacce take. Za ka je ka isko mara lafiya kwance akan gadon kara wanda a nan likita yake zuwa ya gan shi. Yanzu kuma ka shiga ka ga irin gadajen da aka zuba da likitocin da akwai. Kaga wannan ci gaba ne wanda kuma talaka yake amfani da shi. In ka ɗauko harkar ilimi, an kai lokacin da makarantu babu alli, babu kujeri, amma zuwan wannan gwamnati mai albarka kaga irin matakan da aka ɗauka, wanda a makarantun gwamnati waɗanda 'ya'yan talakawa ke zuwa an samu sauye-sauye da yawa. Za ka ga wancan lokacin malamai ma ba sa cikin hayyacinsu, amma yanzu zuwan mai girma gwamna da kuma ya samu nufar talaka ne a gaban shi. Kaga irin ci gaban da aka samu ta ɓangarori daban-daban, musamman harkar tsaro. Za ka ga alhamdulillahi crisis din da ke faruwa a wancan lokaci yanzu ba mu ce baya faruwa ba, amma cikin 100 70% ba a samun shi. Kaga to tun da har mun ga mai girma gwamna na iya ƙoƙari ne, mu kuma sai mu taya da addu'a, mu ta addu'o'i Allah ka kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli da ke faruwa a cikin wannan jihar. To Honorable, kamar akwai akantomomi da kuma kwamishinoni, kama daga kansiloli da al'umma suke ganin cewa sun shiga rigar gwamnati dumu-dumu, amma kuma har yanzu babu wani abu da suka yi na taimakon al'umma. A matsayinka na ɗan jam'iyyar PDP, me za ka ce akan wannan? To, wato ka san ita siyasa ba ka hana kowa ya faɗi albarkacin bakin shi. Gaskiya dole mutane su yi wannan ƙorafe-ƙorafen. Akwai mutane da yawa waɗanda wasu 'yan takarkaru ne, wasu kuma al'umma ne. Gaskiya sun sha samuna da waɗanga maganganun, musamman Malam Sani Musa. Ina jin tun da aka kafa gwamnatin mai girma gwamnan jihar Zamfara Alhaji Dauda Lawan Dare, kwamishinoni ko in ce kantomomi ba su nemi al'ummarsu ba. Me ya nema al'umma? Su kantomomi ko kuma kwamishinoni su sani cewa, ko kuma mu sani cewa mu al'umma, ko da ba ka ba mutum komi a rayuwa, idan ya yi fafutuka ya yi ƙoƙari, ya kamata a ce an kira su waɗanda na wahala, an zauna da su an tattauna, ko ba komi yau aka yi hotuna aka nuna musu abin da suka yi na ƙoƙarin na an gani kuma an san da su, to mutum zai ji daɗi. Shi yasa ko da yaushe muke kira cewa duk matashi, in dai kai matashi ne, ka shigo siyasa kuma ka nemi wata kujera daga ciki. Sannan duk ƙanƙantar sana'a, shi yasa muke ce ma matasa kowa ya nemi abun yi.
saboda ko da muka yi mai girma gwamnan jihar Zamfara ba mun shi don a bamu wani abu ba, sannan kuma ko da muka yi shi mun koma wajen hulɗoɗinmu. Shi yasa za ka ga gaskiya ko ba a mana ba ko an mana mu ba ma da damuwa, mu dai burinmu al'umma su samu mahita, al'umma su samu ci gaba. Ina bai kira tun da kwamishinoni hakan tomomi su ballaɓewa gari mai girma gamna suna bi ne cikin zuga ayyuka ne, su sani su ma suna neman wasu kujeru nan gaba kaɗan. Kuma yanzu kan talaka ya waye Malam Musa, wanda yamma al'umma fa shi za a yi. Idan baka taimaki al'umma ba ruwan wani da kai maganar gaskiya, kada ka ce wane ya yi aiki kai kai kwancen ka. Wannan shine gaskiyar magana. Akwai matasa a cikin jihar mu da kuma yankin mu, musamman a matsayin ka na matashi dan gwagwarmaya, kamar wace shara za ka ba su? To Malam Musa, Sani Musa, gaskiya ne yau ba wata tahiya wadda za a yi wadda babu matashi a ciki, saboda ko zamanin annabawa matasa ne a gaba wajen yada addinin musulunci. Don haka babu wata tafiya wadda ba da matashi ba. Ina kira ga matasa, komai ƙanƙantar sana'a mu rike ta da muhimmanci, da ita ce ɗan siyasa zai ganka da mutunci duk girman kujera ta, saboda baka je ƙofar gidansa ba. Idan baka da ita ne ɗan siyasa yake iya amfani da kai ko hanyar da ta dace ko wadda bata dace ba. Amma idan ɗan siyasa ya san baka jira abu ne, to dole ya baka girman ka. Shi yasa ko da yaushe muke tashi faɗi wajen nema da kuma taimakon al'umma. Ina kira ga matasa mu dage mu riƙe sana'o'inmu da daraja, komai ƙanƙantar ta ka riƙe ta da daraja. Kada kai kwance wajen ɗan siyasa wai dole siya ma. Kamar yanzu zan baka misali guda, akwai kantoma wanda ba ni ba amma abokina ne, don ciyaman forum ne na garin ƙaura na da local government. Wani ya zo mai neman taimakon cewa a biya mai kuɗin jarabawa, ya tura shi wajen kantoma cewa ya ce mai wani Miftahu ya turo shi don Allah a biya mai kuɗin jarabawa. Wallahi Malam Musa, ba ka bi na ba shi rantsuwa, ce mai ya sai da waya ce wadda ya kafa su ɗin mai girma Dauda ya biya waɗannan kuɗin makarantar. Yanzu imagine sai mun zo mun yi kwance ga ɗan siyasa kan nan za mu turo wani a taimake shi, sai mun zo mun yi kwance ba mu da hulɗayi za mu turo wani a taimake shi. Kaga wannan ba tsari ba ne, wanda in ka duba sauran jihohi ba a wannan tsari. Mu dai ba za mu yi kwance wajen ɗan siyasa ba don ya taimake mu. To kamar zuwa yaushe kake tunanin ita gwamnati za ta kira ku domin tattaunawa da ku a ji manufofinku a siyasance? To Malam Musa, shi kira ya danganta. Ni kamar yadda na sha faɗa, ba tun yanzu muka siyasa ba, kuma mun saba gwargwado abin da Allah ya yassare mana a siyasance. Kira ko rashin kira ba shi bane mu a wajenmu. Mu dai a wajenmu shine duk lokacin da aka neme mu za mu ba da shawara na yadda za a yi a taimaki al'umma. Idan kuma ba a neme mu ba, to lallai ba za mu fasa taimakon al'umma ba, kuma ba za mu fasa kira a yi gwamnati ba. Wannan shine gaskiyan magana. Daga ƙarshe menene fatan ka ga mai girma gwamnan jihar Zamfara? To fata na shine al'ummar jihar Zamfara su taya mai girma gwamna da addu'a. Abu na farko kenan, don mai girma gwamna shi kaɗai ba zai iya wannan hulɗa ba, sai da addu'o'in al'ummar jihar Zamfara. Idan al'umma za su yi wani abu guda, su yi la'akari da wani abu guda, tun da mai girma gwamna kama ganganu ne tun daga lokacin kamfen har kawo yanzu, duk abin da zai faɗi kalma ɗaya sai ya ce insha Allah. Kaga kenan ba shi ka yi ba, ya san Allah ne mai yi. Duk kalma ɗaya sai ya ce insha Allah za mu yi kaza. Kaga kenan sai Allah ya yarda. Wannan kalma babbar kalma ce, duk wanda ya sata a gaba a cikin lamurra ne insha Allah ba za ta faɗi ƙasa ba. Kira na ga mai girma ganna shine akwai kwamishinoni waɗanda suke taimakon al'umma ba rana ba gajiyawa, kamar yanzu mai gidana a siyasance Abdulmalik Garba Gajam. Na sha ko da siyasa ko ba siyasa, ko ɗan zon ne ko ba zon ne ba, na sha in je mai da magana ta a taimakiwa ne
kuma ya taimake shi. Kaga idan waɗannan mutanen dole ne mai duk lokacin da muka buɗe baki mu yabe su don mutane ne masu yi. Ina fatan ubangiji Allah shi ƙara mai girma gamna lafiya, ka ba jihohin mu zaman lafiya, ka kuma ƙara ma shi wannan kwamishina namu Abdulmalik Garba Gajam lafiya da ƙwarin gwiwa domin a ci gaba da taimakon al'ummar jihar Zamfara. To muna godiya honorable. Ni ma ina godiya.